Tabbas dubbannin al'umma a cikin jihar Sokoto sun fusata sun nuna kin goyon bayansu da kuma nuna cewa ba musu adalci ba gurin gurfanar da wa'annan matasa guda biyu da kama waɗanda ake zargi da hannu a gurin kashe Dibora wato yarinyar kwalejin Shehu Shagari wadda ta yi batanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin sannan za mu fara sake muku irin bidiyon furucin da malam yake yi akan hukuncin duk wanda ya sake ya taba annabi ko da kuwa dan gidan uban waye tabbas ya cancanci hukuncin kisa. Masu sauraro idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tawo mai albarka, kafin mu kai ga sake muku cikakkun bidiyon muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dubbannin matasa kenan a nan cikin jihar Sokoto yayin da suka nuna kin goyon bayansu da kuma cewa tabbas ba musu adalci ba, wato ta ya za a gurfanar da wa'annan matasa guda biyu da aka kama da zargin cewa sun kashe wannan yaren da ta yi batanci ga fiyan halitta a nan kwalejin Shehu Shagari da ke cikin dan jihar Sokoton. Tabbas dai dubbannin al'umma mazauna jihar Sokoto sun fito sun nuna jarumta akan fiyan halitta, kuma kazalika sun tabbatar wa manema labarai da kuma duniya akan cewa ransu da kuma jininsu fansa ne ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro bari mu sake muku bidiyon yadda fitaccen malamin nan yayi jawabi akan abubuwan da suke faruwa da kuma hukunci tare da nuna girman shi kuma suka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma irin hukuncin da ya dace a dauka akan duk malukin da ya sake batanci ga fiyan halitta wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maganan wannan kafira da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru shine akwai abin tsoro hatta tsakanin musulmai. Akwai abin tsoro, akwai abin tsoro, akwai damuwa. In dai musulmi zai lalace har ya kai irin matakin da muka ga da yawa daga cikin musulmi sun shiga, abin akwai abin tsoro. Za ka ga mutum ya zo gaban bidiyo ya tsaya zai rekodin sai ce to ni dai ban ji daɗin abin da yarinyar nan ta yi ba daidai ba ne, ba ta kyauta ba. Wato in zai yi komen akan abin da Deborah ta yi na zagin annabi, za ka samu komen din bai wuce minti ɗaya ba. Idan ya dawo magana akan an ɗauki doka a hannu sai ya yi minti 10. Yanzu damuwansa zagin annabi ko kuma Deborah? Ka je ka yi ta bin videos ɗinsu, duk wanda ya tashi zai yi magana za ka samu in zai yi magana akan abin da ta yi akwai su wato ba za ka iya lissafa su ba, wanda su ba su yi magana ma akan zagin annabin ba, kawai suna magana ne akan an kashe Deborah. Wadda fa yayi kokarin shine wadda zai fara maganan ta, in yayi maganan a 'yan seconds haka sai nuna bai ji daɗi ba, to idan ya dawo kan abin da aka mata a fuskarsa zaka ga hankalinsa a tashi. Na rantse muku da Allah, kun ga wa'annan mutane da kuke ji suna maganan an ɗauki doka, wallahi da yawan su ba ɗaukan doka bane damuwansu, mutuwanta ne damuwansu. Wallahi ko kama ta aka yi aka kai ta kotu aka mata hukuncin kisa, wallahi sai sun yaki hukunci, wallahi sai sun yaka. Abin ne ya musu ciwo. Ni ina daga cikin waɗanda ban gamsu da cewa jama'a su dinga ɗaukan doka a hannunsu wajen hukunci ba, amma kuma me yake kai mutane su yi haka? Ai rashin adalci ne, ba abin da ke kai mutane wannan matakin wallahi sai rashin adalci. Wallahi inda mutane sun san in an kama yarinyar nan da a je a mata shari'a a hukunta ta, yana da wahala su ɗauki wannan mataki. Jama'a mun fahimta? Saboda haka hukumomi ku ji tsoron Allah. Ba wani mai hankali da zai so a samu tashin hankali a cikin ƙasar nan da rashin zaman lafiya inda ya san me yake, amma ku kuke so ku haddasa fitina a ƙasa. Matukar babu hukunci a ƙasa wallahi ba da a zauna lafiya, wallahi ba da a zauna lafiya. Matukar ba hukunci. Alhaji Aliyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Faransa ma aka bace shi, a Faransa, amma wadda ya bace shi a Faransa dare da rana yana yawo da security, balle a Sokoto ko Kano. A Faransa ma wadda ya zagi annabi a Faransa bai isa ya yawo ba da security, balle a Bauchi ko a Kano ko a Sokoto.
kun shirya gaskiya? Ko kun shirya gaskiya? Haka ne, abin da ya kamata dole sai da hukunci, dole sai da hukunci, dole sai da hukunci. Ba mu da wani abu da ya wuce manzon Allah, ba mu da wani abu da ya wuce manzon Allah, ba mu da shi. Ina gaya mai yan uwa, ko ziyara na je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in na tsaya a raina sai in ce ga nan mai gidanmu. Ko wani ne a hanya ya rage maka hanya, don shi ne mai gidanka, shi ne sanadiyar ka zama wani. Idan wani ya ɗauki yadi ya baka ganin mai gidanku, to me abin wadakantarwa? Kuma ka kalli abin da ya faru da kyau. Shi annabi da ta zage shi me ya mata? Me ya mata? Ta ɗuɗɗura ma wadda ya tura mana ashar. Duk kalmominta ba ɓaci ga wadda ya tura, ɓaci ne ga shi manzon Allah da addinin musulunci. Jama'a mun fahimta? Abinda zai magance wannan, wannan shawara muke bayarwa a hukuma, shawara muke bayarwa. Wallahi abinda zai magance wannan kawai su daina zagin addini, su daina zagin annabin mu, su daina. Iya abinda zai sa a zauna lafiya, wallahi su daina zagin annabin mu. Kuma su suna da rashin wayewa, sai su dinga fahimta wai kamar wani malami zai zo ya ce wa mutane ku daina. Kai baka san waye manzon Allah ba, san waye manzon Allah ba wadda zai yadda da haka, ba wadda zai yadda da haka. Ku tsare ku kiyaye. Idan mutum yayi haka a hukunta shi. Idan kun ce ba za ku hukunta mai laifi ba, ba za a zauna lafiya ba. Wannan kuma ƙarya ne wani ya ce bai fahimci haka. Waɗannan bayin Allah da aka kashe a Jos kwanan nan, kun ji wani abu kai? Kun ji wani abu kai? Ana hukunci. Haka ne, ba daidai ba ne. Dole ku tilasta a matsayinku na hukuma, dole ku bi hanyar da za a bi a zauna lafiya. Kuma ba wadda ya fi ƙarfin doka ba shi, sai dai in dokan ba za ta yi aiki ba. Babu wata al'umma da ba adalci a ciki, da al'ummar za ta zauna lafiya ba. Babu. Idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, a mai hukunci. Masu sauraro duka 'yan takaitattun bidiyon da kuma rahotannin kenan. Masu sauraro muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan fiyen halitta wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin mutanen da suke nuna Allah wadai. Wai za ga a ce cewa musulmi ne, amma wai sai ga wai yana Allah wadai da kisan da aka yi wa yarinyar da ta batanci ga fiyen halitta masoyin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shin sanayin Allah wadai ne saboda kiristoci su so su, ko kuma a'a sanayin Allah wadai ne saboda kar su rasa kujeransu, ko kuma a'a sanayin Allah wadai ne dama tun asali ba su da kishin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma menene? Masu sauraro muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma fahimtar ku akan mutanen da suke Allah wadai da wannan kashe wannan kafira la'ananniya da aka yi, wadda ake mata lakabi da suna Dibora a nan kwalejin Shehu Shagari da ke nan cikin jihar Sokoto.